abokanai na ko kuna so ko ba kwa so zan bulo kamar kashi in kai kamar tusa. Ya abokina aka yi waka sosai wannan wakan ya yi sai ka ci a turai zan samu ka je studio ka buga. Allah da gaske wallahi ma ka studio zani don ka ka abokina no ba. Abokanai na kun ci kaliyanku ko kuna so ko ba kwa so zan bulo kamar kashi in wari kamar tusa. Kun ci kaliyanku Baba kai kake waka yayi Baban Khadija kunna mu waka yanzu mana na kosa in ji wannan wakan. Nace ma ka bari mu haɗu gaba ɗaya ba tare za mu ji wakan ba ai ba da kuɗi ne wakan ba. Ga wata sabon waka na sake ba ya ku ji mana. Ta yi kuwa? Baba. Ya mace ba ne? Kai? Kai?